samu annabi ba wai mace ba wai za ta samu ɗa ba ne, yanzu wannan yar da za ta haifi kuma annabi sai gashi ta haifi Maryam, ita kuma Maryam ta haifi wa? Ta haifi annabi Isa. Kaga addu'ar wannan kakas ita Hannatu ya samu har ita Maryam ya samu wa? Saboda haka akwai abin da zaka ki sai zama maka alheri. Da haka malamai sun sha kawo kisosi akan irin wannan. Akwai wanda matar shi ta haifi 'ya'ya mata ta jera mishi uku duk mata, shi kuma namiji yake so. Shi a san samu ma in ma na farkon ne ya haifuwa namiji, na farko aka haifi namiji ya sha koko ya murda rai, aka sake ya ce to na biyu dai yadda za a yi a sake haifo namiji, na biyu Allah ya sake sa aka haifo mace, na uku aka sa Allah ya sake sa aka haifo mace. Ya zo ya samu waje ya zauna ya ɓata rai ya ce ke wallahi ina ga mun kusa mu samu matsala da ke. Wai kaga wai sai ka ce ita ne ke bada haihuwa wai kuma ya zo ya laifin ta ne. Ni wallahi yanzu dai kin ga na uku kenan, ko in aka samu na hudu aka samu na mace gaskiya za mu samu matsala da ke. Aka sake samun ciki aka samu na hudu ta sake haihuwa mace, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka sake haihuwa na biyar aka sake haihuwa mace, ya ce to billahi lazi matsala za a samu, ni ban san me ake nufi da ni ba. Aka sake haihuwan na shida aka sake haihuwan wa mace, ce to billahi lazi an yi na farko an yi na ƙarshe, daga yanzu mataki zan ɗauka mai kwari a kanki. To a wannan na shirin sai ya kwanta bacci, wata rana yana bacci sai mafarkin an mutu an tashi kiyama, ya ga an cafko wuyan shi an tasa shi gaba za a kai shi jahannama. Da aka kai shi kofa na farko za a tunkuda shi jahannama, sai ya ga yarsa na farko ta tara kofin ta ce ba za a kai ubanta wuta ba. Sai aka ce to aje ai dama akwai kofofin da yawa, aje kofa na gaba. An sake zuwa kofa na gaba za a jefa shi wuta. Ana zuwa sai ga shi ta biyu da ya haifa ta tara kofar ta ce ba za a kai uba na wuta ba. Aka sake zuwa kofa na uku aka ce aje wata kofar ba. Ana zuwa wata kofar sai ga shi na nawa ta uku ta ce ni fa ba za a kai abba na wuta ba. Aka sake zuwa kofa na hudu za a tunkuɗa shi sai shi ta hudu ta tare. Aka sake zuwa kofa ta biyar shi ta biyar ta tare. Aka sake zuwa kofa ta shida shi ta shida ta tare. Za a je kofa na bakwai sai ya farka daga baccinsa, kuma da baya shi ba ta guda nawa ne ba na bakwai kuma da ba kofar jihar daba guda nawa ne, guda bakwai ne. Laha sab'atu abwabin, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Likulli abwabin me, likulli babin juz'un maqsum. Wato da ya tashi daga bacci ya tabbatar da 'ya'yan shi shida ne mata. Da ya taso sai zo ya samu matar shi, sai zo ya zauna ya ce ina wuni mu lafiya, ta ce lafiya da yau kuma an sako. Ta yi babaki wannan gaisuwa da yi. Ya ce yana fata dai akwai ciki, kina da ciki ko? Ta ce eh to dai ban dai sani ba. Ya ce Allah ya sa akwai a haihu na bakwai mace kuma. Ya ce bai faru kuma kana neman mace ta bakwai ba, ya kai ka ce namiji kake ne ba? Ya ce ke baki san me ya faru ba ne, mafarki ne za a kai ni me, za a kai ni jahannama ga yadda ta kaya, za a kai to in ina tsoron kar in ƙara ko ba bacci a ƙara sanadin ta bakwai, ko na sabbin da ya ta bakwai wanda za ta tare ni. Kaga ashe yana nuna maka cewa 'ya'ya mata idan Allah subhanahu ya baka su, to suna zama maka kariya daga shiga jahannama in ka ba su tarbiyyar da ya kamata. Kuma in ka sani su mata sun fi maza tausayi. Yanzu idan kana da ɗa gwamna, kana da 'ya, a ce kana da 'ya'ya guda biyu, ɗanka guda ɗaya gwamna ne, ita ta macen matar gwamna ne, ina kake sa ran za ka fi jin daɗi? Ba matan gwamna ba? Shi wannan shi yanzu daga shi sai 'ya'yansa nawa ne za ka samu sun yi kuɗin kuma ba ruwansu da iyayen nasu. Amma zai wuya ka samu macen da, shi yasa akwai wani abin da ya faru a unguwarmu na ƙara kallon darasi. Ta ce wannan darasi ne wallahi, na ƙara gane ayoyin da Allah ke magana da hadisin da annabi ke magana akan yaya mata.